dalilil hairati annabi ɗahirun mudahirun manzo Allah ɗayibun sayyidin muna shukura ga rabbil alamina ga alhairin da ya muna ba kaɗan ba muna murna da mulkin ingilishi zuwan da su kai ƙasan mu ba ta tsiya ba zama zamanin su ne aka je da fefa kuɗi ba masu nawaye aljihu ba daɗa zamanin su ne aka zo da jirgi ka je maka ba da tashin hankali ba sa'an nan ga su babur ga su mota a farko da a can ba musan da su ba idan tafiya ta samu ka nemi mota idan jirgi ba kai daidai da shi ba idan ka babu jirgi babu mota ka je da ƙafanka ba keke tsiya ba rabani da shaƙi ba abin babba ya hau ba faɗan mahawa yana hau sai ya banni tudun ya kaje ban kawo gari ba ya bar ni da jin jiki nan a turba da bai ko juma'a ba aje da ni ba da bai ko juma'a ba aje da ni ba ya nace ya kuɗi tirmir na ba shi sule da sisi keke bai mani rangwamen ko da 100 ba na ce haɓa ba su kuri ka sauƙaƙawa ya ce malam halan baka sanni ne ba ina da tsiya biyar farkon su fanca ina buga bindiga ba mai wuta ba in babbace zuciya in tafi da sawu cikin daji kamar ba aje da ni ba ina da ciki ana ce mai kurumbu ba ne hawa ba ka saya ba hanji na kaca mai kama riga in firgo mai hawa ni ban kula ba tsiyar na can zan muka je ka darku maɗaiɗaici in ce ba za ka hau ba suka yi ƙa'ida da sale a kan ka darku ya ce haba sale ba zan ya da kai ba da dai suka wantsala haka kai ya ƙwace ashe ba sale ne a cikin ruwa ba mara ya tsaya ya bi shi ya bangaje ya buge yana ce a zo a gani ya bi shi ya bangaje ya buge yana ce a zo a gani idan ban ya da shi ba malam sale sai da ya tuɓe riga ya saka ga sale har bai sha ruwa ba su malam sanda duk suka tarma keke daban magana ya ce ba zai sako ba ya maran tsaye da jirgi har da mota wai ba za shi sako idan ba a sa wuka ba suka yi malam sale sun shirya da keke ya ce haba sale ba zan ya da kai ba malam sale sun shirya da keke yana ƙaunarsa ba domin tsiya ba ya ce haba malami babba kamar ka ai ba za iya da babban malami ba idan dai za ka hau ne ka tara riga da wando ba ka hau ne hawan isa ba ya tashi hawa ashe bai tattara ba ya firgo malamin ba a jinjima ba ya yasu sanan da nan a tsakar gidansa cikin matansa tun ba a je daɗe ba yana ce na kuren kashe kamalan ya ce bari na kuren kashe kamalan zama ban kai ka bakin kasuwa ba ba na son in yada mutum na kirki idan ba inda za a yi dariya ba da motsa ƙararrawa ka da kama burki ba za su hana ni in jefar da kai ba ya ce masa ba ni ƙara hawan ka keke na ce masa kau a danki ya ban kula ba hawan da rashin hawan a gare ni ɗaya ban dai ga abin da zai cutar da ni ba idan tafiya ta sauri ko ta fisge ba ka je inda ka so nan da nan ba ashe ba mai hawa keke ya more idan ba wanda ya iya zanzaro ba hawansa halar ga kowa ba haramci da ni nan ko da ban iya zanzaro ba hawa na sagun samari ya fi shawa su zanzara nan da nan ba a jinjima ba ga tsoho shekara 76 idan na hawansa bai dace da shi ba a nan ne na nufin zan dakatawa a waƙar ba su kurban zurfafa ba muna daɗa yin salati da sallamawa muna daɗa yin salati da sallamawa ga hairul halki babba ɗan suwai ba da albarkar sahabbai na umuman mu tsira Allah ya ba mu sha wuya ba alhamdulillah wani wara wanda
da nura ta da sa aka ɗau allura a dare ba mai farin wata ba rabbana da mala'ikunsa sun yabe shi ashe yabonsa wajibi ne karmu fasa mai lizimtar ambatonsa ba zai ci wuta a lahira ba faifayewa ambatona go rasulu dare da rana ya fahimtar hankali na ta so in je madina ko dai da kafar mu bai cira ba rabu ko a cikin mafarki na ka nuna min ma'aikin nan ƙurashi ba makki in gana ko da taki bai kai mu bara mu bai gushe ba yaushe ne zan san faraga ni aliyu kamar in za ga ne kaɗan haka ko in waiga in ji an ce ka ga taga shigifa kabrinsa ba rufe ba yan uwa kowa basira ta ishe shi je ziyara wanda bai ta bai hasara sai fani da zaman lalura ta tsare ba san abin zuwa ba har abokan haihuwa na yan uwa ƙararraki na sun daɗe da sanin madina gon imamul mursalina ƙudura ba ta banni na cira ba ba haɗar ma cikin uwa ba sai da son sa zuci so ba mai alamar santuwa ba shi yasa ko yaushe ɗaya ba rana ga zuwanta bai gushe ba ya rasulullah in ba an baton ka na faifaye ba ban tiri ba rayuwa ba ni gare ni da zane ɗaya ba ni ba guzuri ba ba ido ba ruwa boka na ba ka shibta arzikin mu wasu lata wanda kawai ya san kamar ta tasa murna ta yawaita sai dai ko wanda bai sani ba ai rasulullah ya wuce zangane ka ko fa ya wuce zuciya ta ke kasashe za ta tabshin washe in gano fuskan ka ba daɗe ba tun a ba natsuwa da harka zuljalal shi ke da talka ne da haske ne na haska ko ana ba ali da duka ba a san mai fara samuwa ba sai cikin hasken ka jalla na aka nura muwala an kama sifar kamala an aje shi kamar fitilla ba mai haske yana bari ba zuljalal ce da haske zam garan ba cikakke ma ibada ba da yankewa ba yayi kamar shi narke ba don kudura ubangiji ba tun ba ai yayi da sa'a sai ya amsa mai da da'a kau da harshe mai bulu'a ya lazimta cikin hushu'a ba bar zikirin ubangiji ba shekara zambar 600 daga samuwar shi da 20,000 sai shi sai fasarkin nan da ya yi shi da 4,000 bai san mai 7 ba rabbana ya yi hijabi 12 bil hisabi ya aje bawa najibi nan cikin dukan hijabi ba inda zamansa bai daɗe ba Hudama hadi yau annabi harul alami na cikin dukan hijabi ba inda zamansa bai daɗe ba shamakin farko 10,000 babu togo shekarunsa a wanga zango an tufa ta sanan da baragwan daraja ba wanda zai tuƙe ba annabi tun ana ka ba shi ikon tun anan ya zamo mafificin mafifita da ƙarfi na bisa siffa sharifi tun yana nura juzafi ba a mai suran mutum ta ka ba an cira shi a nan ya koma shamaki na biyu na girma shekarunsa a nan 11,000 ne ya koma shamakin 3 ba ai duniya ba shamaki kenan na baiwa bar da sauran annabawa babu adamu babu hawa kowane su yana tahowa ya ga ahmadu ne gare shi babba shi bai bauta ga kowa banda Allah wanda baiwa ke gare shi fa ko ga kowa hannuwa na sa sun fi iwa da su sarfa su ba sun fari ba shekarunsa nan da ya yi ma 10,000 daidai sanda sun cika an ka tasai shamakin 4 an ka mai sai ya yi 9,000 ba a yi adam ba tun wana ka fara komai an ka ba shi irin na sannai tun ba kowa da komai sai ya tara dukan dalilai da wani zai ɗaya ba ya game ba an cira shanan ya koma shamaki na 5 salama na gare da dukan karama shekarunsa nan ya samu daraja ba wanda zai tuƙi ba annabi tun wana aka ba shi ikon tara komi ne na fiko ya fi ƙarshe ya fi farko tarsashin rahama ta sakko ta rufe shi ba a san mai 7 ba rabbana kuma sai ya je da mustafa daraja na 6 shamakin da san su ya da shekarunsa 7,000 da rabo ba fasa ƙaruwa ba arzukan ƙasai da sammai zuljalal ya fawwala mai shugabanci duk ga komai wanga alhari ya samai
ba yo san mai rufi bakwai ba annabi tun anan ya zamo niya ba ko ana ba gwargwada ba abin da ba zai taho ba sai da haske ne ya duba ya gane shi gaban da bai kashe ba shamaki na bakwai ya zauna nan zama nasa shekaru na har 6,000 babu rana ba dare suni da kwana ba ma kuɗa hususiya ba shamaki na 8 ka kai shi sai fashi sai wanda ya shi na ji ba kwana da tashi shekarunsa 5,000 shi bai bara tasbi da hailala ba annabi tun anan ya zamo halifa ne na Allah ba hilafa samuwan shi aka shi kofa ne ga dukkan masu siffa da abin da ba za shi siffata ba samuwa dukkan tafarki ko kamar su hali da aiki ko su saƙa ko su ɗunki ko abun ƙi ko na kirki ba su samu sa'ad da bai zame ba shamakin 9 shekaru ne kan 4,000 ne zama ne jalla ya ci kamar ta ba ne ta yawa kuma ba kama ne daga ƙasar saman 7 ba sai aka yi kuma annabawa sai aka yi komai da kowa har su ƙasar samawa ta abu mai tahowa bai faru sa'ad da bai zame ba shamaki da ya kai na 10 rabbana da ɗaya da himma aliya bacin alama samuwar komai muhammad ba mai matuƙa ga ɗaukaka ba nan 3,000 shekarunsa tun ba kusa babu nesa an ka bayyana darajinsa babu kowa shugabansa in ba girman ubangiji ba daga nan sai ka sura halitta to a bayan shugabanta don ta tabbata shi ya fi tun da ya zama samuwanta bai samu sa'ad da bai zame ba shamakin kuma 11 nan 2,000 shekaru ne an aje komai gaba ne don ta tabbata samuwa ne gaba ba zai fasa abu kowa ba shamakin kuma 12 ne shekarunsa 1000 ne ya ga talikai ya gane sai ya san shi shugaba ne ga halitta duk ba a rage ba sai halitta duk ta samu tamkacin lahu da kalamu har da adamu ma ubanmu har da hawa ko uwarmu ba wanda zamansa bai daɗe ba rabu sanye zuciya ta in ga zaɓaɓɓen halitta ko cikin bacci in futa ma da zafin ƙonuwarta da ɗatun ba kai na lahira ba har wa yau haɗa gaisuwa ta kunnuwan mai kyau da kyauta magani mai warke cuta son raina ya lizimta ba don zunubai da tsayawa ba ni faraina na madina gwamfiyayye ɗan amina mai adala mai hanana sannu har alamina in ban gaishe ka ban natsa ba ka ceto daulahin mu har ka ɗauke dukan nawanmu duka sasan ta gare mu kai ka zo don jin mu tun ba kawo mu duniya ba godiyar mu tana gare ka sai fa kai sai wanda ya ka duniya don arzikinka tarshen fitila ta haska ba bara kowa cikin duhu ba sai bayan fata an shaƙa huruwa iskan haƙiƙa in ga Ahmadu ba mu shakka shi yasa na ga wanga waka ban san zamanin da zai tuke ba gashi ba nisa tsakani zunubai sun gaggace ni ga rashin guzuri gare ni ko cikin bacci a kai ni inda samun mu bai cira ba sannan miji Hadija mai mafificin daraja ɗan da ke ce masu raja rabbu ƙara mai daraja da rabo ba wanda zai tuƙe ba kan ce haka nan kai shi tun da kai ka ɗaukaka shi ga mu dai kwana da tashi addu'ar mu zuwa gare shi inda ya baran mu ya gaza ba shi kawazucin masoyi tafashin sa'ar da ya yi da a gan shi gaban masoyi zuciyar shi ta kan yi sanyi in ba da abin da ya hana ba dan uwa in tambaye ka tun ajin ka zuwa ganin ka wa ƙasa ta sake harka haihuwarsa cikin zatonka ce min Mahamudu dan su wai ba fashin su sun ji shi ne shugaban su sun kaso shi a baɗinin su har ya bayyana zahirin su ba su musanta ga martaba ba sun sani kogin ruwansa sun kasha bisa arzikinsa kowane su cikin isarsa ne ya samu tabarrakinsa tun ba aiko shi duniya ba annabi an batar da mahasadansa an ka girma mausansa an ka kunyata masu kinsa yan uwa mulzimci sonsa mai sonsa ba za shi hallaka ba
godiyar mu tana ga Allah tunda ya aiko rasulullahi gunmu ya zan fitilla wanda ma bai dalala ya bitur ba na hallaka ba sannu zaɓen ma'aiki an arziki na ambaton manzon Allah jika Ibrahima sannu zaɓen ma'aiki wanda ya zance da zaki shi da shi baki da baki ya hana masa cin tumaki ya bari ya ce ba zai kuma ba annabi sannu mai hasken shirya wanda shi ya tsawo da shirya ya tsaya aya tun gaba sabkar da aya shi kawo maganar sa bai kure ba rabbana kai ta tsira wanda ya fi yawan harara rabbana kai ta tsira wanda ya fi yawan harara ya fi turɓa da ƙurare riɓawa a haraka ƙara ga rasulu ya zamba zai tuƙe ba marhaba shaharun rabi'i kayan guzurin da wa'i wanda kowa ce da ja'i zaka har al'ambiya'i bai bar mu cikin baƙin ciki ba marhaba sarkin watanni inda kaka inda rani ka taho ka ƙarfafa ni tunda kai aka sanya tsane na zuwa samun rabon mu babba mai shiga ɗaka gode ƙofa yanda ɗa ke gode haifa wanga shine nauliya fa aiwa jafa da sarfa ba su kai kyautarsa don yawa ba shi yasa ba mu dai na murna haihuwarsa fajin ƙaina shi yasa ba mu dai na murna haihuwarsa fajin ƙaina ta hulil alamina samuwa nasa ko amina ba ta san wahalan nawan ciki ba don ciki ta lafiyayye babu yaushe babu maye mausa ƙarfi ya tawaye tun da annuran fiyayye ya shiga majikinta bai musa ba tun da ta juna biyu ke ce aminatu ta ya haske ta ciki sau lafiya ke bibiya juna ta sake ba yanda jikinta ya kashe ba sai fa al'ajabin ya dace ko a da baƙurashi ya ce wasu da mirzagi ya ce ƙa'ima mani imci ya ce ita ba rama ba baƙi ba sai tana jin al'ajubba manya-manya kamar hida ba babu kowa in ta duba sai ya ce ba nesa ne ba ni ce wa marasa kirama sai ta ce musu na ji kalmar yaro ciki bai wata bakwai ba waɗannan sun kusa ci su ƙaryata ta sai ya ce maganar uwata ya halatta kusa da ta gaskiya ta faɗa batunta a garin ta ji ba kire take ba sai mijinta ya jefa tauci kawai ya bar ta cikin aminci ɗan uwan sarkon zumunci yawa na amina sha ci bata nemi ɗayan su ta rasa ba shi fitan kuma sai ya dace an nufe ta muƙaddara ce an nufe ta kiran ƙasa ce ya shigo har ɗaya ba an ce ajali bai bar shi komowa ba ai da yan mutu sai takarda ta ishe su a nan ta da kai tana cewa fatun da baka abdullahi ni da miji in ka ganta wuni da safe ba ka ce da ciki ya shafe sai gaba ɗaya ne Allah bai har ya kai matukar a haife kai baka zace wata bakwai ba uwa tamkar amina bara ta haifa ko helana tun da rabbil alamin ya aje manzonsa kwana rafahu a cikin ta bai gushe ba an aje cikin ɗahara an tufa ta sai da nura sada ima rashin harara manya-manyan al'amura ba su ɓoye zuwansa duniya ba hatifi na shelatawa haihuwa ko wani tahowa jinjiri mai rarrabe wa ɗan duma da ɗiyan kabewa a sani tun ba a yi tambaya ba an ga tauraro ya mashi ya nufo maka an sako shi don shi hallaka masu kishi gaskiya ga babu fashi ƙarya ba za shi tabbata ba sai aka yi rugumi a makka shi ya tsorata masu shirka banda shi kuma an yi iska wanda kamshi ne ta sulka da ba na jinsa bai daɗe ba saka rugumi a makka shi ya tsorata masu shirka banda shi kuma an yi iska wanda kamshi ne ta sulka da ba na jinsa bai daɗe ba sai watan haifa ya kama ga aminatu babu rama ba da ya kwana 10 an biya wasu zo su koma ba ta san sha'anin da ke zuwa ba sha biyu ga rabi'il lawal an ka haihi na biyu khairar alami na da wakacin alfijir bayan fasowar asuba ba inda bai game ba ay aminu ta huluri na cikin wakatin suhuri ta gani a cikin huluri sai halittu ke mururi ba masu kama da yan adam ba wasu mata sun ka sabka
su biyu da jikin su tsarkaka da ba ai kamar su makka ba jikin su ba ko ga fuska sai amina ta ce da su maraba marhaba bi kuma iyaye na binni ko a ƙauye hal ku kyale gari shi waye wuya suka ce ki waye ba nan muke ma a duniya ba suka ce mata ya amina mun taho daga illina mun ka zo mu taya ki murna haifar alamina daga nan ba ta koma tambaya ba da zaton da take safiya ce da atikatu saniya na asiya ce da marya masun ka taho ga tariyar angon su sowa miji maraba alfijir ya yi zuhuri an ka haifa safi duhuri sun ka miƙe don suri sun ka ce ja albashiri rahama gida biyu maraba marhaba da wata cikakke wanda ya zaka wartsakakke tarsashin komai ya haske haka za cuta ta warke ba kawai sake komowa ba marhaba da safin barewa wanda zakoki da giwa za su gashi suna fashewa maganin mai kangarewa sarari baka bar bakin duhu ba ran fita cikin mahaifa hannuwansa ƙasa ta dafa duka biyu aka ce ya siffa yadda ke sallah a ƙofar sajada goshinsa bai tira ba mahautar yahuwarsa ɗaya cikinsu ta je da tasa kausara kuwa na cikinsa sai ta mai wanka da tasa da ruwa ba kawai na duniya ba don a sunna ta wanke yaro gun ma'aiki an ka faro sai aka yi wahayi da horowa su mai wanka da daro shi ba ya zo da datti ne ba gun zubar da ruwan ya nisa don biɗa albarkacinsa don yawan tsarkin jikinsa aljakansa da cibiyarsa ba a mai ko a duniya ba duniya kuma duk ta haska tarsashin ta bare wa makka ko ƙasa ta sake harka a yaso ya bata sai ta farka murna ba ta bar ta tannatsa ba mautare za su koma sun ka ba ta ba shi mama masu hura wutar husuma to a ranar sun ka soma har gobe hushinsu bai baje ba soya ba sai ta tashi fara ta zauna sai ta ce barka amina mun yi ɗa ku taya mu murna gode rabbil alamina ai shi ya kamata ba faɗa ba soya ba sai tana waka da guda har cikin waka ta buɗa yau watan ƙarya shi faɗa ga ruwa mai wanke dauɗa ya sauka a zo a mai maraba soya ba sai ta ce goma ubansa ta faɗa masa kowarsa ta yi ɗa ta ga karsashinsa ko da ya ji kamar shi amsa maganar bata mai shiga siga ba sai ce wannan lokaci ne sai ta ce daga alfijir ne sai ce in garkiya ne ke zamo ƴaƴan kire ne daga wannan kawai ba kuma ba so ba sai ta ce aika a duba ba a yanda mutum ya sa ba zai ga wannan jinjiri ba can jiki da sifa da haiba ba a haifi ya shi a duniya ba kan shi aika tambayawa yaji wanda suke wucewa na faɗin mai rarrabewa ɗan duma da ɗiyan kabewa a sani tun ba a yi tambaya ba an ga tauraro ya mashi ma'aikin Allah ɗahirun muɗahirun annabi jikan Ibrahima sai da ce ka duba ba a yanda mutum ya sa ba zai ga wannan jinjiri ba can jiki da sifa da haiba ba a haifi ya shi a duniya ba kan shi aika tambayawa a yaji wanda suke wucewa na faɗin mai rarrabewa ɗan duma da ɗiyan kabewa an haifasa yanzu ba daɗe ba jin shi ayan maganar a zuci ya haikurɓa ruwan maɗaci ɓata rai a gare shi baitin ya riga ya zarta yanci ya san ba za shi tasowa ba abin haɗi an yi mai sauƙin azaba litinin doko da dai ba kan ya saye ba rangwame ta zame ne ya ba yancinsa da ya yi agunsu wai ba malamai kuma sun hikaya haihuwa ce babu faya ba jini domin inaya hatifi shi karanta aya a garin ba wanda bai jiya ba gaskiya mai kore ƙarya ya taho don buɗe shirya wanda bai duba zai ji kunya ko da an haifai maraya bai rizke uba a duniya ba sai ya ce musu yau ma'aiki ya taho daga jalla sarki wanda an haifai da tsarki yanke cibi sha da arziki ba a mai ko ɗaya a duniya ba don a tabbata arzikinku an ka zo da mataimakinku mai nufin rahama gare ku don ya tsamo kowanenku a gaban halaka ku bai yawa ba kafurai kuwa sun ɗimauta
yan uba duka sun wurin ta zuciya kafirai kuwa sun ɗimauta aljannai duka sun wurin da zuciyoyi ta makanta kunnuwa duka sun kurumta ba su amsa abin da ya faɗi ba ko yahudu da annasara sun ga nasita a taura sun gani a cikin zabura ga busharar mai bushara amma ba su daina hasada ba gargadi mai bayyanawa sun ji sun kaji galgatawa don halizim tarfirge cewa har a nesa suke tafowa ba domin sun farin ciki ba can a sa wata ‘yan ruwansu ta kafe rannan wutarsu ta mace kuma aljanunsu sun fice sun bar garinsu ƙarya ba za ta tabbata ba gaskiya ɗaya ce ku gane da kuna da tafakuri ne tun cikin littattafai ne an faɗi shi shugaba ne ga na farko da abu kuyi musu ba sai ku tuba ku bar ɗagawa arziki da shi ke tafowa an faɗi da ƙarashewa za aiko mai uluwa da yawa darajarsa ba rufe ba an faɗi zai shafi tsafi shi ma'aiki ne sharifi mai riƙon suna hanifi shi ta ƙi ne na zifi ba mai rikitar da hankula ba yanda an ka faɗi halinsa tausayi ga na ƙarƙashinsa don yawan tsarkin halinsa shi abin da akan gane sa zai gashi kamar ba zai taƙi ba annabi mai mafificin sifa ne mai yawan hasken jiki ne mai cikakken hankali ne mai natsatsen zuciya ne ba mai magana kamar faɗa ba yanda dai aka ambace shi dukanan kowa ya gan shi ƙi da so kowa ya bi shi ba abin da ya gagare shi in ba ƙudura ubangiji ba kafurai kuwa sun ɗimauta ‘yan uba duka sun hurunta damuwarsu tana yawaita don ganin ƙunza da lata duka sun ƙalƙanta ba daɗe ba ƙulle-ƙulle duk ta kwance sai dubaru sun kasance kunnuwa duka sun kurmice muminai kuma sun amince ba za su kuma baƙin ciki ba gaskiya ta sauka ta tara kaya ta fice ba duba hanya kafurai suka ce wannan maraya ba su gode zuwansa duniya ba jallaye masa baye-baye manya-manya fai da ɓoye an sani binni da ƙauye haihuwa na safai da ɓoye an san haka ba a ɓoye ne ba ga ɗabi'un annabawa an game masa tun daɗewa ‘yan ƙurashi da hashimawa sun wajabta da girmamawa ba su da ƙasƙanta duniya ba an ka ba shi yawan ɗabi'a ga sani kuma ga shari'a ga yawan haƙuri da ɗa'a ga fasaha ga jura'a kuma ga hikimar da bai tuƙe ba an kama baiwar biyayya ga yawan haƙuri da murya masu daɗin an kama baiwar bishara ga cikakken kyau ga sura ga kamala ga basira ga shi mai kaifin ibara komi ba a yi shi bai sani ba an kama baiwar biyayya ya sadiqul da amini an kama baiwar biyayya ga yawan haƙuri da murya masu daɗin fidda aya bauta Allah ga sanayya ba kawai mai manta alƙawala ba ga shi karɓaɓɓe ga kowa ga rashin sanja da kowa ɗabi'u nasa girmamawa ga yawan natsuwa da baiwa a garai ba wanda bai game ba zuljalal saboda yarda na ya aiko mai jakada jabra'ila ta da sidi amsa kira fada tafiya na tsaba da razana ba wanga zance sabaka tun daɗewa ga buraka sai ka hau tafiya ta miƙa ya shiri ya hau buraka ga kau jibrilu bai gushe ba ya zagi shi jabra'ila tun aka aba zuwa masallacin da kidda alwala ya wuce suka bi shi sallah ga kau jibrilu bai gushe ba ya taho ya ba shi ƙoran sha guda uku ga su jere sai ya sha madara ya ƙare sai ya kurɓa zuma ya ware na giya ya bar shi bai taɓa ba tun ana ka sanya tsane ga shi ga ruhulani ga wa mika da hauli sun yi sallah da ni ba inda ba a yi farin ciki ba mai girma ya haye saba ɗibaɗi ya wuce fauƙal buraƙi annaba sun yi zauƙin saduwansu saboda shauƙi ba su san ya ƙaura duniya ba annabawa har mala'ikun gatun da je sama'i sun yi sallah sun wada'i har wa yau ba su bara du'a'i Allah sa zai sake komowa ba sun ka bar samai a baya nesa can suka bara surayya har ruwansu wurin magariya jabra'ila kai ne haya sada bai saba da ƙetara ba
ya zaune a kan gadonsa sai ya ce masu haibinsa nan fa an matukar isassa ban wucewa ba ni kasa isuwa nan jalla bai hana ba ban da ikon ƙetarewa Mustapha bari tsaitsayawa can ma amsa kira tahowa jinkira don girmamawa sai ya ce masa na ji baƙiya ba yanzu ya zaka bar ni kaɗai ruhul amini sai ya ce masa wane ni jinkira haƙul yaƙini ban kai darajar in ma iso ba sai ya ce masa in bukata na gare ka can faɗe ta shi ya ce masa na fahimta yau ba kalma ka biya ta ka rama batun halilu babba sai aka yi wahayi da ƙauli shi ya zauna gadon muhalli nan taho kai ya rasulullah ya haraka iso muhallin da kafa bai saba takowa ba jabra'ila nan ya toge shi ya bar sanda ya zage har ya yanke dukan fagage inda kowa bai rigage a gare ko da leƙowa ba shi kira ya ji ba harufai nan da na ka ɗauke rufai ya shige ya haske dufai inda duk ya tarar da siffai ba inda ba zai yi sallama ba sai a gaisa sanan ya shuɗe ba ɗimewa babu ruɗewa ya zo ƙofa ta buɗe sai ka ce dama da ɗaɗɗe ya ishe ba ta saba an rufe ba shi ya zo sama watsakakke ba cikin bacci ba farke sai a kogin nan na harke nan fa ne tafiya ta yanke tsoro bai bar shi ya fice ba zul jalalati habibi marhaba bika ya najibi ni na ce ma duka hijabi dusu ya shi jawabi yaji ba ga wani ubangiji ba an ka ce sadawar wa'il aminu annabi ruhul haqi alasa mu ga shugaban ma'aika zul jalalati habibi marhaba bika ya najibi ni na ce ma duka hijabi dusu ya shi jawabi yaji ba ga wani ubangiji ba ka ce ratso da takalmin ka sauka taho mayan tarsashin hujja masaukar gaskiya kamshin ka izkal bazara ke kwaikwayo maraba da shi na tsoron shi ratsa ya ji marhaba sai ya kutsa nan da na tafiya ta motsa kursi ya sajada ta kimtsa sajada yaron kwarai ga babba annabi nan ya tar da muqarrabuna sun ka gaisa saye ta murna nan fara sun ka nuna ma imamul mursalina turbar al'arshi bai ɓace ba ya to al'arshi ya ce gaisuwa na tabbatacce safiya zuwa marece rabbi mai al'arshi ya ce ya wannan annabi maraba ai amincin wanda ya ka ya game maka ya ji kanka ya yi albarka gare ka sai ya ce ya game mu dukka managarta kankana da babba an ka ce ɗauke jabi mustafa ka taho labibi za ku ɗauko samu jawabi babu labule ba hijabi ba kamar ya talbo da mai kira ba annabi shi cikin natsuwa da tsarki na ya zo ya ga jalla sarki sai ka ce hanci da baki ko kamar da baka da tsarki in bai gaza nan ba bai ɗara ba zuriya lalace matsoni tashi bar su da ganni na kira ka zuwa gare ni don ka ganni ganin sukuni na idanu ba na razana ba annabi ya ladabin ladabta yanda kan wa mai farauta kan yi gun neman rabonta an ka ce karo kusanta don me baka zauna shimfiɗa ba har ga don girma ka zauna mun kira ka bisa hanana don ka ɗau aikin amana ne ka kai farali da sunna ba inda kiran ka bai game ba sanda nura ta ga nuri shi da Allah sun yi sirri kaddara su zama waziri ne da sarki litiyari da ibada ba mu bashara ba jalla mai girma ce mai mun kira ka mu baka komai martaba kasar da sammai na gare ka ya kausanar mai da abin da wani sa ba sani ba sai ya ce saboda masani kai na ba ya mai mazauni lahira a alar janani don mu baka riƙon addini na kira ka da tsawatar da gaba in ji rabbil alamina gafarin loli da sunna za mu baka kaje ka nuna wajibobi kau biyar na ba masu wuyar kidayewa ba ai na farko sai da Allah ɗai da mazan ce rasulallah sai na biyun su sallah wanda zai ta dubi kibla da alwala ba cikin kari ba in ɗayan ko shafi mata a faruwa ko kuwa yau ta shi ruwan zai sanya cuta ko ya kawo jinkirinta ga mutum in bai yi taimama ba wannan to ya shafi ƙasa ya soma shafa fuska ta ya koma
ya shafi hannu ne na dama to a hauni fa ya ikama tun bayani ya da kabbara ba in watan ramalan ya kama duk musulmi ko musulma karsu sha su ci da yamma babu rana ba alama ko da jajanta bai rage ba shekara duka in ta sauka na akwai ya fitar da zakka ko abin noma ka shuka ko kudin aje ko garuka ba mu ce bayi da jakuna ba sai zuwa haji ko a tako ko ana sama in ta farkoci suna sake inda iko rama hadiyu annabi har alami sai zuwa haji ko a tako ko ana sama in ta farkoci suna sake inda iko wajibi ne suna aiko ka faɗa masu ba da razana ba ka ji addini ta sauki mun ka baka waɗanda sun ki jin kiran ka saboda gunki mun halatta ka ɗamra yaƙi ka zubar da jinin su ba hana ba wanda ka yi kira ya amsa mu haramta zubar jininsa sai da haƙƙin dukiyarsa masu ci na ta ƴan uwansa magada kankana da babba ka yi suna da naka na game don su na baka don mu ɗauka ambaton ka har abin da na ƙwaye ka muka sabi rabba da waiwaya ba ya rasulallah barka mustafa don halin su na tsafe-tsafe ne kawai yamma da safi don su samu tufa da ƙarfi rabbana ba za shi ya